Jahilin banza jahilin mu. Wallahi ni ba jahili bane. Ni ba jahili bane. Jahili ne kai. Ka je makaranta ne? Jaye ba jahili bane. Yawwa. Yana da saninsa. Yawwa kaka. Auto kin daure mai gindi ke ne ko? Kin daure mai gindi ko? To shi kenan ba jahili bane kai ko? To ga mu. Guda 193 ne. Daga da wannan. In ka tsaya a wasu maka ilimi, ka tsaya kana hauka. To yanzu ka isa gaya mun guda 5 ma a ciki. 5 ko? Tak. Wani abu ma mai sauki. To. Na farko, gurin zama mai kyau. Na 3 nutsuwa. Na 4 shafar hanci, na 3 wanke fuska, na 5 wanke hannu. Na 4 shafar hanci. Ba shi ma ya iya. Ina iya. Kai iya ki dai. Ita alwalar kaka. Na'am. To tunda dai Allah ya sa muna da wayanda suka fi mu sani, ita alwalan nan kawai ina fatan dai zai iya gaya muni wani kafiri ya ga yana alwala. Ba ya yi. Kafiri ai baya alwala. To Amma shi ita ka jira ira. Loki ne zai baka kaka tunda baka san shi ba. In ka tambaye ka ce farallan shi kashi kan musulunci ba farallan alwala ba. Farallan haka ne daya. Sarkin musulmi Abubakar marigayi sarkin Gwandu. Muna yara ana raɗe-raɗin da shagari ma zai shiga cikin Allah ya masa da ku? Wai. Ka gama kuma da in za ka zo wuri don kana da hankali ka doka asali ka nemi magani a tushen magani bai za ka sa yayi kale don ka ne ka nemi wannan an gani ne kamar tsirara ma ya tafi wannan mai gari mana kai ka dala ka dakata kai ka yi lalashe da ni mana don za ka ni bai yi golon shi da ke ba za ka yi sa ka yi golon shi da ni ba wallahi sai bude menene an fada ni be Oscar benza ne Oscar ma be ina ke o ake da mana aka da maka ya kai wallahi kai yanka amma ya ringa nuna mu da yatsa waye shi sai bude menene zaka yi lalashe da ni da shi dan mai gari yazo ya kamata a mai sallama da mai gari to mai gari baya nan to sai dan mai gari baya nan wana ba gidan mai gari ba gidan mai gari ne sai me sai shiga da shi mana to ni ba shi ne dai soka dai ba ko ba kai ka shiga da nan magarin ku ne ka dai na yi wallahi kai bai zaka yarda da wannan iske shi menene abun yi me abun yi abun da zaka yi a nan wurin tun da wai an shi wai shi wannan mai gari da yana doka bandage a kai nashi shi ne wanda yana yi da kowa dan ba ko ya zo mai gari ba kana ko ba zaka zo ina ne zaka doka da mutum sai ka tafi ka nemi inda za ku kwana amma mai gari ba shine leader ba ka bai da shi mana gaskiya ni ban da wurin da zaka kwana ban da wurin da zaka shi abin shi ina nan wurin har ko ka bai da shiga da ni ko kuma ya samu ne mama